Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Mace da Muradun ga kuma takin labaran na Aminiya. Ma'aikatar Ilimi ta Tarayya ta rufe makarantun sakandaren Gwamnatin Tarayya da ke Abuja saboda barazanar tsaro da makarantun ke fuskanta. Kakakin ma'aikatar Ben ya ce umarnin ya biyo bayan karuwar taɓarɓarewar sha'anin tsaro a birnin da ta zama barazana ga makarantun da ke birnin tarayyar Abuja. 'Yan uwan fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da ke hannun 'yan bindiga sun gudanar da zanga-zanga a hedikwatar ma'aikatar sufuri da ke tarayya Najeriya. Wannan ya zo ne bayan bullar bidiyon dukan fasinjoji da 'yan bindigar suka yi tare da barazan sace shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa ƙin biya musu bukatunsu. Gamayyar ƙungiyoyin manyan malamai da sauran ma'aikatan jami'o'i sun ce babu gudu babu ja da baya a zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta shirya ranar Talata. Kakakin gamayyar ƙungiyoyin Peters Adeyemi ya bayyana cewa babu wata takarda da suka samu a hukumance da ke nuna shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ministan ilimi wa'adin sati 2 domin kawo ƙarshen yajin aikin da malaman ke yi. Ya ce don haka babu abin da zai hana su fitowa gudanar da zanga-zangar da NLC ta kira. Sai labaran kasashen waje. An naɗa Ahmad Nawaf Al-Sabah ɗan sarkin Kuwait a matsayin sabon firaministan ƙasar. Ahmad Nawaf Al-Sabah ya zama firaminista ne a ranar Lahadi. Sabon firaministan zai maye gurbin firaministan riko Sheikh Sabah Al-Khalid wanda ya yi murabus a watannin baya. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Dan wasan baya dan asalin kasar Brazil Dani Alves ya rataba hannu kan yarjejeniyar komawa kungiyar kwallon kafa ta Pumas da ke kasar Mexico. Wannan da ya biyo bayan karewar kwantiragin dan wasan a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wadda take kasar Andalus a watan da ya gabata. Karshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Muradun.